sabdin fike ne fiken waka ne yaron Umar ne. Aisha nake so har na yau da kwanso na dauke niyya auren ta ne a raina. Salamu alaiki yaki sai wata ba kokare ki na zo ki bani gata wuri ki bani in zauna gimbiyata zan rike amana ba zan sake ba sai kina raina ba zan bari ba yadda zan yi ne da san ki ya rike ni a zuciya take dai ce mai ratawa dukkan matakin zarce babu kuntatawa ni a yau fa na dace babu mai hanawa Allahu ya haɗa mu babu mai rabawa mu ake ta zance mun zamo masoya mun rike alƙawari babu nuna ƙarya mun rike juna duk da taya rabuwar mu da ke bebi na ko da laya mu ne zaman mu na nan daram dam dam kai ne na bawa kaina daram dam dam kai ne farin ciki na daram dam dam a koda yaushe ina tuna ka ina nishaɗi na so akwai daɗi in ka yi dace da wani rayuwa daɗi ga wanda na zaɓa a wani so akwai daɗi a ina da nashi yake amsile ta gidan kowa so za ya fake in yayi niyyar kamun ka to za ya dake dan baya son gaggawa a cikin shi nake gashi ba komai na ga inuwa za na fake kalmar rabuwa ce babu daɗi kalmar rabuwa babu daɗi suna da yawa kuma da riɗi wanda mulki sarauta har da kuɗi mun gyara gama mun toshe kunne mun gyara gama